mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Kin jefar amanar da na baki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Kin jefar amanar da na baki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Amanar zuciyata na ɗauka na danka a hannunki duk a satuna ke ce wacce zaki bani shauki abin da kike yawa sauran masoya mamaki a soyayya a baya na zamto tamkar wani ɗan zaki ne na jari idan na barki zai fi min sauki ne na jari a zuciyata yanzu na barki ya fi min sauki. Ajiyar da ba ta fita a komai ba a san cuta gaskiya da daɗi tuwa furta na kiɗime don ina santa babbar cuta ki fahimta amma sun kasa fahimta shikenan na faɗa za ki tun ranar. Kin jefar amanar da na baki yamta ya za a yi na zama naki. Tsalle na da soyayya na shige daya tafiya ce rana na haɗu da ya mai kyawun tarbiya darba ce mani mai girma har ta bani tsoramiya yar gidan manya ce kuma mai ilimi ce bugun zuciyar numfashi na ina tunoki bugun zuciyar numfashi na ina tunoki. Akwai daɗi baba zama da maɗi domin duniya da faɗi ɗan fulani ke shaɗi soyayya an kai naɗi an amma kai karɗi a zuciyar ki zana zamto mai gadi. Kin jefar amanar da na baki yan mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za a yi na zama naki. Yan mata ya za